Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Fifa Abdurrahman Chani. Kai, vraiment mun gode ma Allah. Bon hatsi a Tawa jika 16 yake, Santolo babba 16,000. Kun san ko a kauye ba zaki haka ba. A babban birnin Tawa 16,000. Wancan satak sai jika 17 amma yanzu 16,000 yake. Shinkafa ta gwamnati jika 8 ake naga sadata a cikin kauyuka. An ba hakimai. Akwai mutane wasu ƴan kasuwa sun si hatsi masu 4,000 sun aje 3,000 da wani abu buhuna. So suke wanga suna dibin wanga lokacin za a yi yunwa to ba za a yi yunwa ba. Mun rike Allah da manzon shi. Mun gode mu Allah kuma muna son kasar mu. Arin godi son fada bere ran boda na kigo hayni sakko nera departamento Tawo region ran kigo hayni sakko nera 16,000 zambar hinzan da zongo hinka hayni sakko biro ingini giga nera ta hanki go nera tawna ap gwamnati mu hanki go nera kawera 8 million gwamnati ne yiti commercial fongo ne kai waro gisi go milkan lokaci woki ne waro kake da to waro man kya da irwo irko nirne wa kaga di da bo sai mu ko am ko gina buredin kan goga fitin dan kawai mata bo mata hayan yi jeno be kul kan gaba ngala bu agun ware labo seno ni ba fonda fu kaga labo mu ko gine wannan ine wa kaga di Abdurrahman Chani sai irwo irka bara siyasa den karin gogo di wallahi tallahi boriya menno ingeno shi nan kwara go ko de gina ar gogo di son irko shar man makani lokaci ko ne jinma wadu gon non kulu girme go fatta minafike no go modan boreshi irko de minafike lali irko de imbir lali bari kan gogi mil irlabo isi soge si goy walla buri yaran ge banda irko de maran yayan lali soge din wallahi gogoy igba bure mu diya seno burim kaga di se nan kun karaw di fitin wallahi wogware gomni wogware soge di igogi modan igano epi mo buri kan go modan iga go yiganda iste sije save ado sidi han kan go telo labu wanno ada sidi ada sumare ada labu so gomni viva Niger viva Abdurrahman Chani.